daga cikin abin da ake kashe al'umman mu sai ga wai wanda ke fagen daga daban wanda ke bada umarnin a halba daban. Ai wannan sakarci ne malam. Kai taya mutum yana cikin AC zaune wala Allah yana rungume da matarsa ma ko budurwarsa kuma wai shi zai ba ku dama wai ku buga yan da kuma ga sun kawo muku hari. Ita sa akwai sakarci a cikin wannan tunani na arnawa ne, arnanci ne. Malam kare kanka wajibi ne. Ba ma kare kasan ba, kakin a zo da dan kare kasa dole ne kowa ya kare kasa. Dole ne kowa ya kare kasa. To kai ka kare kanka wajibi ne. Annabin Allah ya baka dama cewa in aka zo za a kashe ka kare kanka sai inda karfin ka ya kare. Idan ka kashe arne, ka kashe dan iska, in kuma ya kashe ka kai mutuwar shahada. Idan mutum ya zo yana neman ka da ya kashe sai ka kashe shi, annabi ya ce ka kashe arne dan wuta, in ko kai ya kashe ka kai mutuwar shahada. To kuma daina bari ana kawo mana hare-hare mu dauki matakai na kare kawunan mu. Daga kuma akwai hanya ta dagewa da addu'a, dole sai al'umma ta dage da addu'a. Abinda ke ruɗa gwamnati da basu daga cikin malamai shi ne ita fa wannan addu'ar ba dole ba sai an fa an taru a masallaci ne fa ba inda aka lazarta yin addu'a dole sai an zo a masallaci an zauna. Allah ya rufa mana asiri, in aka gyara ko ka zamanto adalai Allah zai gyara mana wallahi. Allah ya ce inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, tabbas a cikin wannan akwai abun lura da masu hankali. Allah ya sanya mu a cikin